Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a ga labaran duniya. Za mu janye yajin aikin nan ba da jimawa ba, in ji ASU. 'Yan adawa a Chadi sun soki tsawaita mulkin Muhammad Dubai. Nigeria ta hana amfani da wani maganin tari da ya sanadiyar mutuwar wasu yara a Gambia. To jama'a, sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Shugaban kungiyar malamai na jami'a ta Najeriya ASU, Farfesa Victory Emmanuel Osodike, ya ce nan ba da jimawa ba za mu koma azuzuwa domin ci gaba da koyarwa. Ya bayyana hakan ne yayin da ya ga hakikanin majalisar wakilan Najeriya Timi Bajabi-Mela ranar Litinin. Farfesa Osodek ya yaba da matakin da majalisar wakilai ta ƙasar nan ta ɗauka na shiga tsoma baki domin ganin an yi sulhu tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar ASU, wadda ta kwashe wata 8 tana yajin aiki a ƙasa Najeriya. Wani bidiyo da aka wallafa a shafukan Twitter na majalisar wakilan Najeriya ya nuna cewa Farfesa Osodek ya ce sun kusa dawowa ƙarshen yajin aikin. Nigeria ta gargaɗi 'yan ƙasarta da su guji amfani da wasu nau'in magungunan tari waɗanda ake alaƙanta su da mutuwar mutane da dama a Gambia. Ana zargin cewa magungunan iri 4 na kamfanin haɗa magani na Medin Pharmaceutical da ke India sun gurɓata shi ne da wasu abubuwa masu cutarwa. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta gargaɗi ƙasashen duniya akan su yi hattara da magungunan na yara. Yanzu haka hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta Nigeria NAFDAC ta umarci al'ummar ƙasa da su ƙauracewa magungunan. Rundunar sojojin Nigeria ta bayyana yadda jiragen yakin ta suka yi lugudan wuta kan rikakken mai garkuwa da mutanen nan Ali Dogo, wanda aka fi sani da Yelo, da wasu yaransa a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar nan. Mai magana da yawun rundunar Air Commander Edward Gaftway ne ya tabbatarwa da BBC Hausa faruwar lamarin. Air Commander ya bayyana cewa bayanan sirri da suka samu sun nuna cewa Ali Dogo da yaransa sun taru a gidan wani fitaccen mutumi da ke ƙaramar hukumar Giwa a jihar Kaduna domin kitsa yadda za su kai hare-haren ta'addanci da garkuwa da mutane a ƙarƙashin makon jiya. A cewarsa, dama mun daɗe muna neman sa, don haka da jin wannan lamari sai muka tura jiragen yaƙin mu gidan Alhaji Gwarzo a ƙauyen Yaɗi na ƙaramar hukumar Giwa, inda suka yi lugudan wuta kan dukkan 'yan ta'addan da ke wurin. Kuma Allah ya ba mu sa'a mun kashe Ali Dogo da yaransa. Majalisar adawa ta ƙasar Chadi ta bayyana rantsar da jagoran mulkin soji na ƙasar, Muhammad Idris Deby, na ƙarin shekara 2 a matsayin wata 10 baya ga mulkin dimokuraɗiyya. Mataimakin shugaban ƙungiyar da ake kira da Transformers, masu neman kawo sauƙi a al'amuran yau da kullum, yan Dilimbai, ya kuma soki damar da aka baiwa Muhammad Dubai na yin takara a zaben ƙasa mai zuwa. Ya bayyana cewa wannan tamkar an baiwa shugaban wuka da nama ne. Mr. Sada ya kuma yi barazanar kafa gwamnati ta daban a ƙarƙashinsa. Manya-manyan ƙungiyoyin 'yan adawa na ƙasar da 'yan tawaye sun ƙi shiga tattaunawar da aka gudanar, wadda a lokacin ne aka amince da tsawaita mulkin shugaba Dubai. A bara ne dai Muhammad Dubai ya karɓi mulki bayan kisan da aka yi wa mahaifinsa a fagen daga. To jama'a, anan muka kawo ƙarshen labaran, sai an jima.